sunana Muhammad Hussein daga karamar hukumar Tarauni local government ta inda wannan form din ya same ni daga kungiya Jonah Park yawa wannan form ya same ni na ciki akai mini interview da akai mini sai Allah ya taimake ni sai na samu sa'a nayi nasara to alhamdulillah mun fara training din gyaran waya kuma na samu nasarori da dama a cikin wannan nasarori da samu ina gyara waya ina kwancewa ina sa mic ina sa charging point ina cire screen ina canjawa duk waya da ta lalace idan na tashi gyara ta ina samu kaman naira 700 zuwa naira 800 har 1500 ina samu to ba abin da zan cewa Allah sai dai godiya kuma ina wa Allah godiya subhanahu wataala ina yi wa kungiya godiya ina yi wa gwamnati Allah ya saka da alkhairi akan wannan nasarori da na samu yawa.